Assalam, yau za mu gabatar da interview comedy. Auta Waziru, Sadiq Sale yau za mu gabatar da interview comedy. Usaini M Pizza yau za mu gabatar da interview comedy da Jaruma Momi Gombe. Yau za mu gabatar muku da interview comedy kamar faɗa muku. Yau za gabatar da interview comedy. Da ka tashi aure ko ka sanar da ba ɓata wata ba a gyara wata ba. Auta Waziru, bismillah. Kulacin ka bani shi ne ya zani. Wai na Momi Gombe, ina so don Allah ki mun wata zazzafar waka guda ɗaya. An mana aure wai jiya mun tare, gani amarya kai kuma an gobarci ya kare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yauwa, Usaini M Pizza, na dawo gare ka ina so ka min zazzafar waka guda ɗaya. Bismillah. Kimtse mada mai mada kambun baka. Na yarda asara aka neman gaba. Ina ai annoba ne. Ya Sadiq Sale, na dawo gare ka ina so ka fitar min da zazzafar waka guda ɗaya. A darasin awal darasi na farko, a soyayya sai dai darasin sani mun gama babin Haukar da kuke kallon ku ne. Yauwa, a wannan gasa tamu ta mawaka Momi Gombe kin ci gasa, Auta Waziru ka ci gasa. Allah ya shirye ka. Ai raka taki gona. Shashashan banza shashashan wofi.